أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وبعد. masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 6 miladiyar annabin Allah kuma ruhin Allah annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2022, inda Allah ya sake kaddara muna kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai takin hasken kogo. Shirin da yake zo muku kai tsaye, kuma shirin da yake muhimmantar da ko kuma shirin da ya bayar da ƙarfi wurin zaƙulo da karanto rubuce-rubuce masu muhimmanci, masu tsadar gaske da wannan babban bawan Allah kuma shugaban masu wa'azi na Afirka, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka, kuma mu'assasin cibiyar haɗin kan musulmi ta ƙasa da ƙasa, wato ashabul kahfi war raqim, Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbari hafizahullah. Inda satin da ya gabata a zamanmu na ɗaya mun yi ƙoƙarin fara karanta wani abu daga cikin tarihin wannan babban malami kuma shahararren malami, wanda mun faɗi nasararsa da gurin da aka haife shi, da yadda ya tashi, da gurin da aka haife shi, da nasabarsa, da kuma iya inda nasabarsa take dogewa. Wanda bayan gabatar da zama na farko mun sami shawarwari daga ba'adin 'yan uwa bisa cewa mu zala ƙafa, ma'ana mu tafi gaba kai tsaye mu shiga cikin wannan littafi mai albarka, wanda na ga kyautuwar yin haka domin ware wani lokaci na musamman domin bibiyar rayuwar Maulana Amirul Wa'izina da karantawa al'umma ita wadda take tabbatacciya, wanda insha Allahu a zamanmu na yau za mu shiga kai tsaye a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafi mai suna Ilajul Jarihi bi sharhi Hamziyatil Madihi. Littafi ne da Maulana Amirul Wa'izina ya rubuta shi domin sharhantar wata kasida mai muhimmancin gaske, kasida ta Hamziya ta wani babban shahararren malamin addinin musulunci, Imamul Busiri Abi Sa'id Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, wanda insha Allah kai tsaye a yau za mu shiga cikin wannan littafi mai albarka, inda za mu fara da muƙaddima ko fasalin wannan littafi, shafi na 1, wanda kafin shiga ciki insha Allah muna yi wa masu kallonmu da kuma bibiyarmu muna sanar da su cewa insha Allah za mu yi ƙoƙarin fitar da ɗan ƙaramin littafi da Hausar boko da yake
ya taƙaita akan rayuwar Maulana Amirul Wa'izina tun haihuwarsa da tashinsa da irin hidimomin da yawa addinin musulunci da kuma irin hidimomin da yake ci gaba da yawa addinin musulunci a yanzu. Gaba ta biyu, marubucin wannan littafi na Hamziya. To, marubucin wannan littafi na Hamziya mashhuri ne, ma'arufi ne, ganiyun ne an ta'arif. Shi ma ya wadatu da sai an masa ta'arifin waye shi, wanda albishirin da nake yi wa masu sauraronmu, na yi rubutu mustaƙilli wanda yake zaman kansa akan marubucin littafin Hamziya da Alburda, wanda wannan littafi insha Allah ya kusa peji 150, wanda ta'arifi ne kawai na marubucin wannan littafi na Alburda da kuma littafi na Hamziya, ma'ana Busiri, wanda na yi shi a matsayin shimfiɗa akan littafin da nake rubutawa na sharhantar littafin Alburda, domin mu ma mu taka sawun bayan Allah da kuma sawun da su Maulana Amirul Wa'izina suka ɗauki kafa na hidimtawa kasidun wannan bawan Allah. Insha Allah akwai littafi wanda na rubuta akan ta'arifin wannan malami, littafi sunansa Nasimul Warda min Tasnimil Warda. Nasimul Warda shi ne sunan littafi wanda yake takaituwa akan bayani akan shahsiyar Imam Al-Busiri rahimahullahu ta'ala. Kai sai insha Allah za mu shiga cikin wannan littafi mai albarka. Idan aka duba shafi na farko, malam ya fara shi da ilajul jarihi bi sharhi Hamziyatil Madihi. Ma'anar fassarar sunan littafin shine maganin miki ko kuma warkar da miki ta sanadiyar sharhantar Hamziyar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam yace a'udhu billahi al-azim wal wajhihil karim wa bisultanihil qadim as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala an-nabiyyil karim wa alihi al-kiram wa kullu man walahum بإحسان من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى يوم الدين. ما لن يفعل أن اللتافي da isti'ada. Me ake cewa isti'ada? Shine neman Allah tsari daga sharrin shedan tsinanne. Malam ya nemi Allah tsari mai girma akan sharrin shedan la'ananne jefaffe. Sannan malam ya biyo isti'adar da basmala. Bayan basmala, malam ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da dukkan waɗanda suka jibinci annabi da 'ya'yan gidansa da kyautatawa daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da masu biyar sahabbai da sauran al'umma baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Malam ya ce at-taqdimul awwal wa fihi fusul. Wannan takadimi na farko ya kunshi fasulla da dama kamar yadda mun faɗe su a zamanmu da ya gabata. Wannan takadimi na farko ya kunshi fasali 11. Akwai fasalin da yake magana kan Hamziya, fasali na biyu yana magana kan matsayin Imam Al-Busiri akan kisan Imam Al-Hasan Al-Mushtaba da Imam Al-Husayn Ash-Shahid bi Karbala. Fasali na uku yana magana akan mawqifin Shehu Ahmad Tijani akan makasan Imam Al-Hasan da Imam Al-Husayn. Fasali na hudu yana magana akan fifikun waye fifiko tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Abubakar As-Siddiq a gurin Shehu Ahmad Tijani. Sa'annan kuma ayyuhuma afdalu inda Shaykh Usman ibn Fudi al-Zahra am Siddiq. Waye fifiko a gurin Shehu Usman tsakanin Nana Fatima da kuma Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Sai fasali na shida
mawqifin Shehu Ahmad Tijani akan tsinewa Yazid dan Muawiya. Sai fasali na 7 mawqifin Shehu Usman da dan uwansa Abdullahi Gwandu akan al'amari na Muawiya dan Abi Sufyan. Sai mawqifi na 8 mawqifin Ahmad Tijani akan halifofi guda 10. Sai fasali na 9 mawqifin Shehu Usman akan halifofi 12. Sai mawqifi na 10 alaƙar wuridin Qadiriyya da halifofi 12. Sai kuma fasali na ƙarshe a wannan takadimi na farko sababin komowar Maulana Amirul Wa'izina daga mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a. Waɗannan su ne abinda Maulana Amirul Wa'izina ya faɗa. Ya ce don haka wannan takadimi na farko ya kunshi fasulla. To al-faslul awwal, fasali na farko haulal hamziya ko haulul hamziya ko haulul hamziya idan muka kaddara wani abu. Abinda ɓangaren ita hamziya kanta. Maulana Amirul Wa'izina ya ci gaba da cewa inna hamziyat ash-shaykh al-Busiri liman aliqa al-madiha an-nabawiyyah bil-i'tina وأكثرها جمعا للفواعد من العلوم التي يحتاج إليها المبتدع والمنتهي في شأن المقام المحمدي والسيرة العاطرة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم التي حوت دروسا لا غنى عنها لكل من يرتاد المكارم وعذائم الأخلاق التي وصلت إلى حد أن الله قد زكاه وأثنى على تلك الخلق خيرا ثم أمر العبادة باتخاذ الأسوة منها فقال وإنك لعلى خلق عظيم. لهذا قررت أن أقوم بما تيسر من التعليق على هذه القصيدة المباركة وشرح بعض ما حوت مع تخاريج أصول تلك المحتويات طبق ما دلت عليه الآيات القرآنية أو رواه المحدثون في مؤلفاتهم. ولا نعني الواحدين يجي إن همزية الشيخ البوسيري حقيقة littafin hamziya ko ƙasidar hamziya ta Sheikh al-Busiri liman aliqa al-mada'ih an-nabawiyya bil i'tina tana daga cikin ƙasidun da suka haskaka yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam ƙwaran gaske. Ƙasidar hamziya ta ba da gudunmuwa kaso 98 a gurin haskaka da yaɗa yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam wa aksaraha jam'an lil fawaid min al-ulum allati yahtaju ilayha al-mubtadi' wal muntahi. Kuma hamziyar qasidar hamziya ita ce mafi yawan tafi sauran qasidun yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan fa'idodi na daga ilmomi waɗanda ake cewa ɗan naziri yana buƙatar su ɗan haya institute yana buƙata, ma'ana ɗan naziri da ɗan jami'a duka yana buƙatar waɗannan ilmai da suke cikin hamziya. fi sha'anin maqamin muhammadi wasiratil aqira lin nabi sallallahu alaihi wasallam a sha'anin matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sira ma'ana tarihinsa mai tsarki wanda ita wannan littafi allati hawat dursan la gina anha li kulli man yartadi al-makari. Maulana Ali al-Azini yace duk wani yake nufi samun ɗabi'u masu girma to haƙiƙa ba zai wadatu da wannan littafi na hamziya ba. Ta kai matsayin da darussan da ta kumsa duk wanda yake neman ɗabi'u na girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba zai wadatu da wannan littafi na hamziya ba. Wa azaim al-akhlaq allati wasalat ila hadd anna Allah qad zakahu wa asna ala tilka al-khalqi khairan. Duk wanda yake neman tadodi masu girma to ba zai wadatu da wannan littafi na hamziya ba
tadodi da ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka kai haddin da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya tsarkake manzan Allah, ya yabi manzan Allah akan waɗannan tadodi da waɗannan ɗabi'u na alkhairi. ثم أمر العباد باتخاذ الأسوة منها فقال sannan ubangiji bayan ya yabi manzon Allah ya tsarkake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan ɗabi'u na cika na ƙasaita da Allah ya kinsa a cikin manzon Allah, Allah ya umarci al-ibada, ya umarci bayi dukkan Allah ya ce musu su yi su riƙe uswa hasana a cikin tadodin nan na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya faɗa a nasta alqur'ani a suratul qalam aya ta 4, Allah yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ga wawul qasm, ga nunu ta'kid, ga inna lit ta'kidi. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, na rantsi haƙiƙa kai ya rasulullahi kana kan wasu tadodi masu girma. To kenan duk wanda yake buƙatuwa zuwa ga waɗannan abin Maulana Aminu Wa'idi ne yake nufi, duk wanda yake buƙatuwa zuwa ga waɗannan tadodi na isa na ƙasaita na girma, duk wanda yake buƙatuwa zuwa ga waɗannan ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai ba zai wadatu da wannan littafi ko wannan kasida ta hamziya ba ta Imam Busiri, saboda irin abubuwan da ta tara na ɗabi'u da tadodin annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda har suka kai matsayin da Allah da kansa ya tsalkake manzon Allah, ya ƙara da yabon annabi sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan tadodi da waɗannan ɗabi'u na cika da ƙasaita. Har ya umarci bayi kan cewa su yi koyi da ɗabi'u masu kyau da suke cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya rantse, ya faɗa a Qur'ani, ya rantse cewa haƙiƙa wa innaka la'ala khuluqin azim. مولانا أمين الوائدين يقول لهذا قررت أن أقوم بما تيسر من التعليق على هذه القصيدة المباركة. تدوبي da cewa wannan littafi yana da fa'idodin da wasu kasidu ba su da na yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Duba da cewa wannan littafi ya kumshi sira tarihi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Duba da cewa wannan littafi duk wanda yake buƙatuwa zuwa ga ɗabi'u da tadodi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cika da ƙasaita da buwaya, duk wanda yake neman su, to Maulana Aminu ya koma, akwai su a cikin wannan littafi, ba zai wadatu da wannan littafi na hamziya ba. Maulana Aminu ne ce saboda haka qarrartu an aquma bima tayassara min at-ta'liq ala hadhihi al-qasida mubaraka, sai nayi muhim in tsayi in yi wani abu iya abin da ya sawwaka na ta'aliƙin wannan kasida ne albarka, ma'ana malam ya sharhance ta, ya yi ta'aliƙin wasu abubuwa da suke ciki, wa sharhi ba'd ma hawat ma'a takhrij rusul tilka al-muhtawayat faqqa ma dallat alayhi al-ayat al-qur'aniyya aw rawahu al-muhaddisun fi mu'allifatihim, kuma in sharhance ba'din abinda wannan kasida ta kumsa tare da tahrijin asullan abinda waɗannan kumshe daidai da abinda ayoyin alƙur'ani suka nuna da kuma abinda marwaitan hadisi suka ruwaita a cikin littattafansu. Maulana Aminu Wa'idi ne ci gaba da cewa قد امتز الشيخ البوصيري عن كثير من الذين مدحوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم بتنكيح مدحه قدر المصطفى. yace Imam al-Busiri qad intazza ya bambanta an kasirin min alladhina madahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, daga mafi yawa daga waɗanda suka yi manzon Allah. To Imam al-Busiri ya bambanta da su. Me yasa kace haka? Yace bitanqihi madhabu qadra al-mustafa, yayi kokarin tsaftace wannan kasida ta shi ta hamziya iya ikonsa
عن خلقه بمدح ما عرفوا واشتهروا بالأعداء المقيت لأهل بيت النبوة. دني ميس أرككي wannan kasida ta hamziya da ita shine ya tsarkake wannan yabo daga damalmala shi ko kuma kwaɓa shi da yabon wasu mutane da aka san su suka shahara da baƙar ƙiyayya lamba ta ɗaya ga ahalul baiti na annabi sallallahu alaihi wasallam. To Imam Busiri ya yi ƙoƙari ƙwarar gaske a cikin wannan ƙasida ta hamziya na ƙoƙarin ya tsaftace wannan ƙasida ta hamziya daga kwaɓa yabon annabi sallallahu alaihi wasallam da yabon wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka shahara aka san su da baƙar ƙiyayya ga 'ya'yan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ci gaba da cewa la siyamal ladina takhallaqat suyufuhum bid-dima'i ko bidima'i tilkal abhar. Haddai ma waɗanda suka damalmalar da takubbansu da jinainan waɗannan tsarkakan bayi. Min kilabi bani umayya na daga karnukan bani umayya wa mawalina lahum da waɗanda suka jibinci karnukan bani umayya wa man sara ala darbihim da waɗanda suka taka sawun karnukan bani umayya mimman ja'u ba'dahu waɗanda suka zo bayan bani umayya ba'da intihai dawlatil baghi adda'iya ila an-nar bayan wannan daula ta zalunci daular da ta kira zuwa wuta ta ƙare waɗanda suka biyo bayan su ne Banul Abbas da suka taka sawu irin sawu na karnukan Banu Umayya. To Imam Busiri Allah ya yi masa arziki na tsaftace wannan yabo wannan ƙasida ta hamziya da yabon waɗannan tsinannun mutane na karnukan Banu Umayya da waɗanda suka jibinci karnukan Banu Umayya suka taka sawun da Banu Umayya suka taka na daga Banul Abbas da suka zo bayan Banu Umayya waɗanda suka damalmalar da takubbansu da jinainan waɗannan tsarkakan bayi da Allah ya rantse bai da irinsu, manzon Allah ya rantse bai da irinsu. To Maulana Aminu Wa'idi ne ya ce Imam Busiri ya yi ƙoƙari ƙwarar gaskiya bambanta daga sauran masu yabon annabi sallallahu alaihi wasallam wurin tsaftace yabonsa daga yabon kwaɓa shi da yabon waɗanda aka sani suka shahara da baƙar ƙiyayya ga 'ya'yan gidan manzon Allah da waɗanda mahaddai ma waɗanda suka damalmalar da takubbansu da jinainan waɗannan tsarkakan bayi kamar karnukan Banu Umayya da waɗanda suka taka sawun da Banu Umayya suka taka na daga Banul Abbas bayan ƙarewar daular zalunci mai kira zuwa ga wuta kamar yadda ya tabbata ga harshen annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ci gaba da cewa khala sami'i min ash-shaykh al-Busiri yastahiqqu al-ijlal wa at-taqdir. Wannan aikin da Imam Busiri yayi ya cincinci a bashi merit da award, a girmama shi, a kambama shi, a kaddara shi. Wannan aikin da Imam Busiri yayi na kokarin tsaftace yabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga yabon waɗanda suka shahara aka san su da baƙar ƙiyayya da 'ya'yan Annabi da waɗanda ma suka damalmalar da takubbansu da jininan waɗannan tsarkakan bayi ya tsaftace yabo ne da yabonsu gaba ɗaya. To malam ya ce lallai wannan aikin da Imam Busiri yayi ya cincinci a bashi merit da award shi al-ijlal wa taqdir, a kambama shi, a girmama shi. Me yasa malam yace idza nazarna ila al-manhaj alladhi ihtazzahu al-jamm al-ghafir min alladhina madahu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qad khalaqu amalan salihan wa akhar sayyi'an. Me yasa kace ya cincinta wannan aiki da Imam Busiri yayi ya cincinta a bashi merit da award, a kambama shi, a girmama shi akan wannan aiki? Yace idza nazarna ila al-manhaj alladhi ihtazzahu al-jamm al-ghafir
idan muka yi dubi zuwa ga tafarkin da kunzumi mai yawa daga waɗanda suka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi na kwaɓa kyakkyawan aiki da mummunan aiki, ma'ana kwaɓa yabon annabi sallallahu alaihi wasallam da yabon waɗanda annabi ya ce babu shi babu su, kwaɓa yabon annabi sallallahu alaihi wasallam da yabon waɗanda suka damalmalar da takubbansu da jinainan 'ya'yan manzan Allah. In ka duba abun ma'an asifi shadid, abun ban takaici mai sa a zubar da hawaye, ba'adin sashin wasu mawaƙa na yabon annabi, masu yabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da suka sayar da lahirarsu da duniyarsu, suka kwaɗa yabon annabi sallallahu alaihi wa sallam da yabon waɗannan karnuka tsinannu na Banu Umayya, da waɗannan karnuka tsinannu da suka taka sawun Banu Umayya na Banu al-Abbas. Banu al-Abbas da Banu Umayya da suka damalmalar da takubbansu da jinainin waɗannan tsarkakan bayi, kuma suka kwaɓa yabonsu, suka yabe su, suka yabe annabi. Shine malam yace qad khalaqu amalan salihan wa akhar sayya, sun kwaɓa mai kyau da mummuna. yace faqad adafa al-kasir minhum ila madhihim lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam madha man azuhu wa azu zuriyatahu wa qataluhu sharra qatlatin wa mazzaqu shamlahum kull mumazzaq, bal zada ba'dhum ala madhihim bid-difa'i an sawa'i martakabu an su'i martakabuhu min al-jarimati an-nakara tahta giba'i difa'i an sahaba wa tabba. Mala yace faqad adafa al-kasir, wasu da yawa sun jingina waɗannan mutane zuwa ga yabon annabi, yabon su zuwa ga yabon annabi, ma'ana wasu ma sun jingina cewa yabon waɗannan mutane shine yabon manzon Allah, yabon waɗannan da manzon Allah ya ce mafi'atul bahiya adda'iya ila nari, yabon annabi. Yabon waɗannan tsinannu da suka damalmalar da takubbansu da jinainan waɗannan tsarkakan bayi shi ma yabon manzan Allah. Sun jingina cewa yabon waɗanda suka cutar da manzan Allah kansa, suka cutar da zuriyarsa, suka musu mummunan kisa da ta'addanci da tarihin duniya ba a taɓa yi ba, suka watse su, suka tarwatsa su, suka bazamar da su iya bazamarwa. Yabonsu daidai ke da yabon annabi. Wasu ma sashensu sun jingina cewa yabonsu da kare wannan mummunan jarima da suka yi sun sa ta ƙarƙashin wani labule na kariyar sahabbai. Wajibi ba a ma gane alama kana son annabi, wajibi ne sai an ga kana kare waɗannan tsinan. Ƙarƙashin ne tsinannen da'ira, tsinannen labule wai kare sahabbai. Tir da wannan, inji Maulana Amirul Wahidin, tir waɗannan da annabi ce babu shi babu su, waɗannan da suka damalmalar da takubbansu da jinainan waɗannan tsarkakan bayi, ya zama ba wai ka yabe su ba, a'a kama yi ƙoƙari ba su kariya akan wannan mummunan ta'addanci da suka yi wa manzan Allah, wannan mummunan ta'addanci da suka wa waɗannan tsarkakan bayi ƙarƙashin kariyar sahabbai. Mala yace wa tabban tir da wannan shine ƙarshen fasali na farko da malam ya kumsa ko kuma ya fara gina wannan littafi da shi, abinda hamsiya ta kumsa da ƙoƙarin da Imam al-Busiri yayi wurin tsarkake yabo annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasida ta ya tsarkake ta daga yabon waɗannan tsinannun mutane na karnukan Banu Umayya da sauran waɗanda suka biyo manhajin da suka taka sawun da Banu Umayya suka taka na daga Banu al-Abbasi da sauransu.
malam sai ce al-faslu sani fasali na biyu. Mawqifu Shaykh al-Busiri ko mawqifu Shaykh al-Busiri min qatlat al-imamain al-Hasan wal-Husayn alayhim assalam. Wannan fasali zai muna bayani akan mawqifin Imam al-Busiri. Meye mawqifin Imam al-Busiri, meye matsayarsa, wani position ya dauka, ma'ana wace matsaya Imam al-Busiri ya dauka akan makasan ƴaƴan manzan Allah, wani mawqifi ya dauka akan makasan waɗannan manyan imamai guda biyu, Imam al-Hasan al-Mujtaba da Imam al-Husayn ash-Shahid bi Karbala. Wani mawqifi Imam al-Busiri ya dauka akan wannan makasa na waɗannan bayan Allah, waɗannan tsarkakan ƴaƴa na manzan Allah. Malam ya fara littafi da cewa, malam ya ce qad tazza, ya ce laqad ashfaqtu ala Shaykh al-Busiri hina ra'aytuhu yaluzu ila mabda'i illa an tattaquhu minhu tuqatan. Yace wa ya Maulana Aminu Wa'izi ne yace haƙiƙa Imam al-Busiri ya burge ni matuƙa lokacin da naga Imam al-Busiri ya naɗe zuwa ga mabda'in faɗar Allah illa an tattaquhu minhu tuqata, yasa tsoron Allah gaba, yayi ƙyam, ya laƙe gam, ya tsayi tsayin alif ga yayi abinda Bahaushe ke cewa tsayin alifu ga allo, ya riƙe wannan mabda'i na illa an tattaqu minhu tuqatan, tsoron Allah, yasa tsoron Allah gaba, duk abin da zai same shi ya same shi akan wannan matsala ta ƴaƴan manzon Allah. Tare da cewa Imam al-Busiri yana da masaniya ta haƙiƙa akan abubuwan da suka faru da duk waɗanda suka ce za su dafa wa wannan ƴaƴan gida, ko waɗanda suka ce sun yi baran-baran da waɗanda suka zalunci waɗannan ƴaƴa. Imam al-Busiri yana da masaniya ga abin da ya same su, amma tare da haka Maulana Aminu Wa'izi ne ce Imam al-Busiri yayi tsaye kam akan lallai fa ya zaɓi annabi akan wani annabi. Maulana Aminu Wa'izi ne ce wannan abin da Imam al-Busiri yayi ya burge ni ƙwaran gaske. Na bigantu, na shauƙantu da wannan abin da Imam al-Busiri yayi. Yace na bigantu da wannan aiki da Imam al-Busiri yayi. A ina? Maulana Aminu Wa'izi ne yace idan ka koma zaka ga Imam al-Busiri ya faɗi, yayi wasu baituka, waya qulu fil baiti, yana cewa a baiti na 339 zuwa na 440. Mi Imam al-Busiri yake cewa? Imam al-Busiri yana cewa أهل بيت النبي إن فؤادي ليس يسليه عنكم التعساء غير عني فوقت أمري إلى الله هو تفويضي الأمور براء. wannan shine baituka guda biyu da Imam al-Busiri yake cewa أهل بيت النبي إن فؤادي ليس يسليه عنكم التعساء غير عني فوضت أمري إلى الله وتفويضي الأمور براء. Me Imam al-Busiri yake cewa a cikin wannan baituka guda biyu? Imam al-Busiri yana cewa ahlu baitin nabi, ya ku ƴaƴan gidan annabi, inna fu'adi, haƙiƙa zuciyata. Waye ƴaƴan gidan annabi? Waye ahlul bait? Maulana Aminu Wa'izi ya tabbatar wa duniya su waye haƙiƙan ahlul bait. Idan ka ji manzon Allah ya ce ahlul baiti, wa yake nufi? Idan Allah ya magana ahlul bait, da wa yake magana? Maulana Aminu Wa'izi ya gaya mana cewa istilahi na ahlul bait ko ta'arifi na ahlul bait
annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa yayi ta'arifin suwaye ahlul bait. Hadisi ingantacce tabbatacce wanda sahabbai da yawa suka ruwaito rututu mu isu da lafazin na ummu salma matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. na ummu salma ta faɗa tace fi baiti nazalat inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum ta'hira. na ummu salma tace a gidana Allah ya saukar wa manzon Allah garar baki ta wannan aya. Wace aya? Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum ta'hira. Tace bayan Allah ya saukar wa manzon Allah wannan aya, tace sai muka ji manzon Allah yana cewa ud'uni ku kira ni. tace muka zo muka ce Rasulullah za a kira ce ud'uni aliyan wa fatimata wa ibnahuma, ku kira Imam Ali, ku kira matarsa, ku kira ƴaƴansa. tace muka je muka kira su, manzo Allah sallallahu da zuwan su ya zaunar da Imam Ali da na Fatima gabansa, ya aza Imam Al-Hasan kan cinyarsa ta dama, ya dauki Imam Al-Husain ya aza kan cinyar hagu. tace muna kallon me manzo Allah bai yi, fajalla lahum bikisa'in lahu khaybari. Annabi sai ya dauki wani bango saka Khaybar sai ya lullube su ya kifa kansu gaba daya. Annabi ya sa su bargo gaba daya da shi da Imam Ali da na Fatima da Al-Hasan da Al-Husayn. tace sai muka je na cewa Allahumma haula'i alu Muhammad. A wata ruwaya Allahumma haula'i alu baiti, ya Allah ga ƴaƴan gidana, ya Allah ga ƴaƴan gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya dinga zazzaga musu addu'a. Dan Ummu Salma tace har nace ma manzon Allah ya Rasulullahi ana min ahlil bait ko ana min ina ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa da cewa innaki indallahi khair, kina da wani alkhairi a gun Allah. Ma'ana ba kya cikin wannan sirri. Wannan zirin ni da hudu din nan da nan lullube a bargun ba dan da zai bude ba karbe. Su ne daga ni sai su, ba wasu sai waɗanda suka fito a tsatson su. To waɗannan su ne ahlul baiti da nassin bisa ga ta'arifin manzon Allah. Zaka iya daukar ta'arifin wani malami, shehu wani hafizu wani, duka suka dauki wanda ya ma, amma mu dai duniya ta ji da babban murya muna tare da Annabi Muhammadu. Yayi ta'arifin ƴaƴan gidansa, ya nuna suwaye ƴaƴan gidansa. Khalas, kabi hafizuwa ne ko kabi allamawa ne ko kabi shehuwa ne, mu ka ban mu da Annabi Muhammadu. Mun zaɓi ta'arifin manzon Allah, ta'arifin kowa yayi zaman sa ba ma bukata. Ba mu bukatar ta'arifin hafizuwa ne, ba mu bukatar ta'arifin ikrama, ba mu bukatar ta'arifin dukkan su ba masu, kowa ya rike kayansa. Ba masu abban mu da ta'arifin manzon Allah. Annabi ya nuna su muka sani, ba mu san wasu ba sai su. Duk inda manzon Allah ya magana ai an ahlul baiti su muka sani, ba mu san wasu ba. Duk inda Annabi ya magana kan ƴaƴan gidansa da su yake, ba da wasu su ba. Fahimtar mu kenan. To Imam Busiri yace ahlul baitin nabi, ya ku ƴaƴan gidan Annabi, ku sani inna fu'adi, haƙiƙa zuciyata ni Busiri, laisa yusliha ankum ta'asaw. Wutar balbala da take ruwa a cikin wannan zuciya tawa, laisa yuslihi ankum ta'asaw. Ba wani abu da zai iya sonce min wannan bakin ciki da nake ji, da wannan wutar da take ruwa a cikin zuciyata, ta wannan ɗanɗana muku bane da musiba da aka yi. Yace to laisa yuslihi ankum ta'asaw, ba wani abu da zai iya sauƙaƙa min ciwo da wannan wutar da nake jin tana ruwa a cikin zuciyata. Babu.
yace ghayra anni, yace amma sai dai ni fawattu amri ila Allah, na jibinci al'amari na da Allah, wa tafwidi al'umuri bara, jibinta al'amura ga Allah kuma shine warkewa. Amma dai ku sani inna fu'adi laysa yuslihi ankum ta'asar, ba wani abu da zai sonce mini wannan wutar ruruwar bakin ciki na bakin zaluncin da aka muku, to ba wani abu da zai iya sonce min wannan. Amma lallai fawattu amri ila Allah, na jibinta al'amari na ga Allah, kuma na tabbata jibinta al'amari ga Allah shine warkewa. To haka muke faɗa muku, ku ji da babban murya umayyawa na wannan lokaci, kada ku wahalar da kanku. Allah bai yi wannan malamin ba, wata uwa bata zukunna ta haifi wannan malami ba, ba a yi ƙyanƙyasar wannan malamin da za mu kwantar masa da kai ba. Mu yadda cewa wannan ta'addanci da wannan kisan gilla da walaƙanci da aka wa 'ya'yan manzan Allah an yi a banza ya wuce, wallahi bai wuce ba. Wutar da take ruruwa a zuciyarmu na wannan ta'addancin da iyayen gidanku suka yi wa iyayen ɗakinmu, wallahi tallahi da jiya ta dawo yau, da jiya ta dawo yau, wallahi za mu kamshi rayuwar ɗan manzan Allah da jinainanmu. Kuma na faɗa, akwai abin da Ubangiji ya gani bai kaddara a irin wannan lokaci wannan abin zai faru ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da mun yi wa waɗannan karnuka na Banu Umayya cin kwaɗai. Ku ji da babban murya, wutar da take ruruwa a zuciyarmu ta wannan ta'addanci da iyayen gidanku suka yi wa iyayen ɗakinmu. Billahi wallahi ba a haifi ɗan da za mu kwantar ma da kai ba mu yi shiru, duk ɗan da ya ɗaga kai za mu mayar da kansa. Idan muryarku ta zalunci ta bagayu ba ta yi shiru ba, bayan da za a yi muryar gaskiya ta alawiyawa ta yi shiru. Ku haɗa ƙarfinku guri ɗaya ka, amma ku sani zan maimaita muku abin da Maulana Amirul Wa'idi ne ya faɗa. Wallahi tallahi billahi sai gaskiya ta yi galaba a kan ƙarya. Kada ku wahalar da kanku. Duk wani ƙarfi da kuke da shi ku haɗa shi guri ɗaya. Amma ina tabbatar muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sammai ba da gimshiki ba, wallahi sai gaskiya ta yi halinta. Ba a taɓa ganin bayan gaskiya ba, sai dai a bawa gaskiya wahala. To abin da muke tabbata muku kenan. Yadda kuka yi ƙoƙarin, iyayen ɗakinku suka yi ƙoƙarin dusa shi hasken 'ya'yan gidan manzon Allah, da niye da bazamar da su da rasar da su a cikin duniya da ambatunsu gaba ɗaya, hasken nasu ya zo a yanzu muka ɗosana muka tsotsa, wallahi tallahi tarihi zai maimaita kansa. Mu tafi kada mu ɓata lokaci. Malam ya ci gaba da cewa mu samu wannan fasalin ya shiga. Malam ya ci gaba da cewa inna man adraka haqiqata ma yurma ilayhi hadha ash-shaykh bi hadain al-baytayn, haqiqa duk wanda ya fahimci, mai ido da kwallin da ya fahimci abinda Imam al-Busiri ya nufa da waɗannan baituka guda biyu, alu baitin nabi inna fuadi laysa yusmi ankum at-ta'asa ghayra anni fawattu amri ila Allah wa tafwidi al-umuri bara. To duk wanda ya fahimci ne ido da kwalli
ko mai kallon kyakkyala da ya fahimci mi Imam Shehu Busiri yake nufi da wannan baituka guda biyu, la shakka malam yace babu kokonto an tazrafa muqlatuhu dumu ahal mawsuna, babu kokonto ma idanunsa za su tsalalar da su zubar da hawaye, ƙwayar idanunsa za su zubar da hawayen da duk a ciki masu tsananin zafi. wa an ya'tadhara li hadha al-malhuf fi ma asa an yarja'a ila idkhalihi fi shi'rihi hadha min madih unas bi mada'ih la tujidu fihim nihaiyan. kuma zai yi uzurin da Imam Busiri yayi wa manzon Allah. To kowan duk mai ido da kekala ya ga abu ya fahimci abin da Imam Busiri yake nufi da waɗannan baituka biyu, to shi ma zai nemi uzuri wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ma afa an yarja'a ila idkhalihi fi shi'ri hada min madi'i unasin bi mahamidin la tujidu fihim nihaiya. da abin da watakila zai iya ɓoyewa ko ya laɓe zuwa ga reshi na shigar da waƙarsa a cikin yabon wasu mutane waɗanda ba su da abin yabo, ba su da wani abu na yabo sai abin tsinuwa. A rayuwarsu ba su tsina na wani abu da ya cincinta a yabe su ba sai abin da ya cincinta a tsine musu. Su ne Banu Umayya. Me suka tsina na wa musulunci? Me suka tsinana na yabo? Shugaban nasu sarkin Sham ya tsinana, ba shi da falala ko ɗaya ingantacciya daga manzon Allah. Ba shi da falala ko manƙaba ɗaya tabbatacciya ingantacciya daga Annabi Muhammad. Na faɗa da babban murya, in ka shirya na shirya. In ka shirya ka kare Ubangidanka, mun koyaushe ɗauki muke da kansa kalin jiran umarni kawai muke. Ba shi da manƙaba ko falala ko ɗaya tabbatacciya daga Annabi. wanda yaji zai iya kare shi in ya shirya bismillah falyatafaddal mashkuran ma'jura. Malam ya ci gaba da cewa wa bi ukhra mazijatu bi shawahidil haqq wa arazijil batil. Wata rana kuma zaka ga an kwaba shawahidul haqqi da ƙarairayi, abubuwan da ga yadda suka faru na hakika zaka ga an kwaba su kuma da ƙarairayi don duk kokarin ba su difa'i, wanda ba dan da zai iya kare wannan mutumin, ko in faɗa ku ji ba dan da zai iya kare sarkin Sham daga tuhume-tuhumen da suke kansa, ba a haihu shi. Kada ka rudu da su haisani ko haitani yake Ibn Hajar, kada ka rudu da abubuwan da suka rubuta a kansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa al-qarayyi. Amma wanda ya raba haka ba yana iya shigowa. In kaga kasuwar tama za ka iya watsawa. وقد يمكن تخمين ذلك من خلال الأبيات التي تقدمت على هذين البيتين والتي تأخرت عنها من لدن قوله في البيت. daga cikin abin da zai baka zaka ƙara fahimta wannan abin da malam yake so ka fahimta, yace shine ka koma zuwa ga faɗatai baitukan da ya faɗa kafin wannan baiti guda biyu na alu baitin nabiyyi inna fu'adi laysa yuslihi ankum at-ta'afa ghayra anni fawattu amri ila Allah wa tafwidi al-umumi bara. To kafin waɗannan baituka in kana son ka gano, ka koma daga baiti na 331 zuwa na 345 ga abin da Imam Busiri yake cewa. Imam Busiri yana cewa wa bi raihanatayn tibahuma min kalladhi awda'atuhuma az-zahra'u. Yace wa bi raihanatayn, wawu nan malamai suna cewa wawu qasmi ne,
wawul qasdi, wawul rantsuwa, wawul qasdi. Yace to wa bi raihanataini, na rantse ya Rasulullah, na ma rantsuwa da fure ruhin zuciyarka guda biyu. Suwaye raihanataini? Su ne sayyidina al-Hasan al-Mujtaba da sayyidina al-Husayn ash-Shahid bi Karbala. An batun su da raihanataini iktibasi ne Imam Busiri yayi da hadisi ingantacce tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da yake cewa kuma raihanatayya min ad-dunya. Imam al-Hasan da Imam al-Husayn inji Annabi Muhammad yace kuma su biyu dinnan raihanatayya min ad-dunya, furin zuciya ta ne guda biyu a duniya. Biyu dinnan raihanatayya min ad-dunya inji Annabi Muhammad. To shi yasa Imam al-Busiri yayi iktibasi sai yasa a baitin sa yace wa bi raihanatayn, ma'ana yana magana kan Imam al-Hasan da Imam al-Husayn ash-Shahid bi Karbala alaihi assalam. A wata riwaya zaka ga Annabi yana cewa inna ibnayya khazaini raihanatayya min ad-dunya. A wata riwaya zaka ji Annabi yana cewa inna ibnayya khazaini raihanatayya min ad-dunya. Wa'annan ƴaƴan nawa biyu furin zuciyata ne biyu a duniya. Raihanatayya min ad-dunya. Ka san kima da darajar fure? Ka san ado da irin sha'awa ta fure da yadda masu sha'awar sa da sansa suke son sa? Yanzu Allah yake cewa to su waɗannan guda biyu ga matsayinsu. To Imam Busiri ya ci gaba da cewa ibahuma wa bi raihanatayn, waɗannan ƴaƴan zarata guda biyu Al-Hasan da Al-Husayn, ibahuma ƙamshin jikinsu minka. Hissan idan muka ɗauke ma'anar yake nufi, ma'ana ƙamshin jiki na Imam Al-Hasan da Imam Al-Husaini minka sun samo ne daga Annabi Muhammadu, inji Imam Al-Busiri. Ibahuma, tsaftarsu, tsarkinsu, ƙamshinsu, falalarsu, girmansu, manƙabarsu minka daga kai ya Rasulullahi, inji Imam Al-Busiri. Duka waɗannan abubuwan sun samu ne hissan wa ma'anan, sun samu ne minka daga kai ya Rasulullahi. Me yasa Imam Al-Busiri yace ibahuma minka, yace ya Rasulullahi waɗannan raihanatayya din Al-Hasan da Al-Husayn ibahuma, tsaftarsu, tsarkinsu, girmansu, kabbamarsu, manƙabarsu, falalarsu minka daga kai ya Rasulullahi. li'annahuma bid'atan minka. Imam Al-Busiri ya riga ya san cewa Imam Al-Hasan da Imam Al-Husayn tsokoki ne guda biyu daga Annabi Muhammadu. Tsokoki ne guda biyu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Al-Busiri ya ce allazi, wannan kamshin, wannan falalar, wannan manƙabar, wannan girman, wannan daraja, yace allazi shine wannan da kamshin auda'atuhu az-zahra'u, da Fatima Zahra'u ta ajiye ma wannan kamshi, ita ce ta haifar masu ya Rasulullahi. Raihanatayn din nan biyu, kamshin su, falalar su, darajar su daga kai ne ya Rasulullahi, waɗanda wannan kamshin da wannan daraja da wannan falala sayyidatu nisa'il alamin ta aje ke masu ya Rasulullah, ma'ana ita ta haife su. Dan Fatima Zahra
me yasa ake ce mata Nana, me yasa ake cewa Nana Fatima Zahra'u? Malamai suke cewa saboda bata taba haila ba, saboda tsaftatar tsarkinta da fitowar ta daga bahiri mutahhiri, bata taba haila ba. To Imam Busiri ya ci gaba da cewa kunta ta'wihima ilayka kama'a wat min al-khadd nuqtatayhi al-ya'u. Yace ya Rasulullah, kunta ka kasance alal mudawama kenan, kunta koyaushe ka kasance ta'wihima kana rungume su, shine ta'wihima, kana rungume Imam al-Hasan da Imam al-Husaini ilaika zuwa gare ka, ko yaushe kana sa su cikin jikinka saboda san su da kake da kaunarsu, saboda tsananin kaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kake musu. Kunta ka dawwama ko yaushe, inji Imam al-Busiri, ta'wihima kana rungume su, ka kankare a jikinka saboda kaunarsu da tausansu da kake. Wannan ya tabbata ga hadisi wanda Tirmidhi ya rawaice shi da Ahmad, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nazartu ila hadaini sabiyaini yamshiyani wa ya'surani falam asbir hatta qata'tu hadisi wa rafa'atuhuma. Yace naga waɗannan yaran ƙanana biyu suna tafiya, yace na kasa haƙuri sai da na kake zancen da hadisin da nake da hudubar da nake na zo na ɗauke su na rarame na rungume saboda ƙaunar su da nake, in ji Annabi Muhammad. To shi ne wannan iktibasin da Imam al-Busiri yace kunta ta'wihima ilaika, ko yaushe Annabi kana ɗauka su ka damalmale ka rungume saboda ƙaunar su da kake. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadhani ibnaya wa bina ibnati Allahumma inni uhibbuhuma fa ahabbahuma wa ahabba man yuhibbuhuma. Annabi yace waɗannan biyu ƴaƴana ne kuma ƴaƴan ƴata, Allah ina son su, haƙiƙa Muhammadu na ƙaunar su, ka so su kuma ka so wanda ya so su. A wani hadisi na Tirmidhi zaka yace ahabbu ahli baiti ilayya al-Hasan wal Husayn, mafi soyuwa ƴaƴan gidana inji manzon Allah yake cewa al-Hasan da al-Husayn. Da sauran waɗannan hadisai hututu da suka tabbata suka inganta akan haƙƙin waɗannan bayi. To shine da Imam Busiri ya ci gaba da cewa kunta ta'awihi ma ilayka, Rasulullah ka kasance kana rungume su, waɗannan kana rungume su, ta'awihi ma ilayka kana rungume su koyaushe saboda tsananin ƙaunarsu da tausansu da kake. Waɗannan ƴaƴan guda biyu hadisi ya inganta, Annabi ya ce ibnayal Hasan wal Husayn sayyida shababi ahlil janna. Ɗana al-Hasan da ɗana al-Husayn sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabannin samarin aljanna, in ji Annabi Muhammad. Dukansu sun tabbata, sun inganta, ya inganta, Annabi ya faɗa. Amma daga cikin malaman da ne, idan kaga wata jara'a da wani malami ya fito faya da shi da Annabi Muhammad, ko shi ko manzon Allah, ka ɗauke gurin. Yace maganar da Annabi yake cewa wai al-Hasan da al-Husaini shugabannin samarin aljanna ne, to ai aljanna babu samari, kenan su waye za su zama shugabanninsu? Baka da baka yake gaya wa manzon Allah, amma ana ce masa Allama Shehu Hafizuwa, yana iya duban Annabi ya gaya masa wannan magana. Mu muka ce Al-Hasan da Al-Husaini shugabannin samarin aljanna, Annabi ya faɗa, ya tabbata, ya inganta, ya faɗa ko bai ta faɗa ba, ya faɗa, ya tabbata, ya inganta. Wa yake ne sawa magana? Annabi Muhammad. To waɗannan ya ci gaba da cewa kana rungume su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaika zuwa gare ka, kama awat min al-khatt nuqatay hal ya'u, kamar yadda a rubutu ya'u
take rungume ɗigun ta guda biyu. Duk inda ka ga yawon za ka ga da ɗigun nan guda biyu take tafiya saboda tsananin ƙaunarsu da ta kai da ta son su. Waɗannan ɗigogon guda biyu duk inda za ka cimma yawo da abinka ta fita. A nan Imam Busiri ya nuna wata balaga. In ka duba za ka ga ya'un a huruful hijaiya ita ce ta ƙarshe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatimul anbiya wal mursalin. Ɗigogon nan na ya'un su ne Al-Hasan da Al-Husayn. Shine abinda Imam Busiri yake nufi. Waɗannan su ne Imam Al-Hasan da Imam Al-Husayn. To Imam Busiri ya ci gaba da cewa min shahidaini laysa yunsini yaqaffu masabihima wala karbala ma ra'a fihima zimama kama usul. Na ga lokaci yana harara mu, lokaci ya cika. To insha Allah kila za mu kwana cikin waɗannan baituka sai mu tashi baiti na min shahidaini laysa yunsini yaqaffu masabihima wala karbala ما رأى فيهما زمام كمرعوس وقد خان أحدك الرؤساء عبد الود والخفيزة في القرب باو عبد الضبابها النافقاء وقست منهم القلوب على من بكت الأرض فقدهم وسماء. كلمة المسلمية إن شاء الله ولساتي زمان غبا أشكو wannan shiri mai take hasken kogo za mu zo muku da ci gaba da wannan karatun wannan littafi na Ilajul Jarihi bisharhi hamziyatil madihi. Insha Allah karatun mu na yau kenan. Mun fara fasali na farko kuma mun shiga fasali na biyu. Mun kwana shafi na 3 ga waɗanda suke bin littafin. Shafi na 3 ƙarƙashin baitin min shahidaini laysa yusini yabba kuma sabahima wala karbala. A karatun mu na yau Maulana Aminu Wa'idina ya gina fasalinsa na farko akan muhimmancin ita hamziyar da abin da hamziyar ta kumsa da bambancin hamziyar da kuma sauran littafan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasali na biyu malam ya gina shi akan mawqifin shehu Imam Busiri akan makasan Imam Al-Husayn. Mun fara jin ne wani kallo Imam Busiri yake wa Al-Hasan da Al-Husayn, wani kallo yake musu. ‘Ya'yan da an kashe su an kashe banza, jinin da idan an zubar a banza, wani kallo yake musu. To mun fara jin birbishin irin kallon da Imam Busiri yake wa waɗannan bayan Allah. Tun faɗarsa wa bi raihanatayn tibahuma minka, wa bi raihanatayn tibahuma min kalladhi awda'atuhuma az-zahra. الريحانتين طيبهما منك الذي أودعتهما الزهراء كي كنت تعويهما إليك كما عاوت من الخط نقطتيها الياو. وهكذا مفارج matsayin kallon da Imam Busiri yake wa waɗannan tsarkakan bayi da Allah bai yi irin su ba idan ka ɗiga Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifiyarsu da mahaifinsu a duniya. Allah bai yi irin waɗannan ‘ya'yan ba tsarkaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladarsa, kuskuren da muka yi kuma Ubangiji ya yafe mana, ya shafe shi cikin zuciyar masu saurari. Alfarma ta tsarkin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu albarkar waɗannan ‘ya'ya. Muna roƙon Ubangiji ya mana arzikin tashi ƙarƙashin tutarsu a ranar alkiyama, ya mana arzikin kasantuwa hadimansu na haƙiƙa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fito muna da Maulana Aminu Wa'idina. Allah, wannan baƙin zalunci da waɗannan Banu Umayya waɗannan tsinannun karnukan Banu Umayya suka yi akan wannan bawa naka, Ubangiji ka gwada mana kubarka, ka gwada mana akwai ka. Ya Ubangiji, ba mu da shakkun cewa akwai ka. Ubangiji ka nuna mana aya ta gaugawa akwai ka. Ka isar mana bisa ga wannan bakin zalunci da aka mana. Ka tsare mana wannan jagora namu,
ka ƙara masa lafiya, ka ci gaba da kula da shi, ka ci gaba da bashi galaba akan makiya na gida da na waje, na da na yanzu, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alfarma sayyidatu nisa'il alamina, alfarma imamu aliyu murtada, alfarma imamu al-hasan al-mushaba, alfarmar imamu al-hussein ash-shahid bi karbala. Allah alfarma wannan gida na annabta, alfarma waɗannan 'ya'ya na annabta, ubangiji Allah ka amshi wannan addu'a tamu, ka zama gatan ka rufe asirin alfarmi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illallah.